Sanata Alhaji Adamu Aliru, wannan dokokin zabe da ake kokarin a gyarawa, yaya kake ganin ci gaba da nasara da talakawa musamman yan arewa za su kalli gudunmuwa da kuka baya don kare mutuncin ƙuri'ar da za su zabi waɗanda suke jagorantar su? To alhamdulillah, an samu cikakken nasara wajen gyara dokar zabe, kuma duk kurakuren da aka samu a kan shekara ta 2015 zaben da ya wuce, to zaɓe mai zuwa insha Allah ba za a samu wannan kurakurai ba, musamman maganar wannan na'urar da ake amfani da ita wajen tantance masu zaɓe, wato abin da aka ce mai turanci card reader. A waccan dokar wanda aka yi zaɓe da ita ta shekara ta 2015, ba a sata cikin doka ta yadda in babu ita ba zaɓe ba zai yi ba. Amma yanzu mun yi tsaye mun ga cewa wannan na'urar ɗin an sata. Kaga inda a ce akwai tatun zaɓen da aka yi na 2015 da zaɓen da aka yi rivers da zaɓen da aka yi akwa ibom da an soke shi, kamar yadda kotun farko ta soke, kotu ta biyu ta zo ta soke, kotu ta uku wato kotun koli kenan ta ce a'a, ita wannan na'ura babu ta a cikin dokar zaɓe. Hukumar zaɓe ne kawai ta shigo da wasu umarni da ta bayar wa'anda ake son a bi kamar ka'idodi, amma tun da baya cikin doka, ita kotu kuma duk abin da bai cikin doka ba ta amfani da shi. So yanzu mun yi kokari mun sa wannan na'urar din a cikin dokar zaɓe, kuma ba za a samu tangarɗa ba inda duk ba a yi zaɓe ba, to da wannan kadi da nawa to zaɓen nan bai yi ba, zaɓe ya lalace. In kuma an yi da shi to zaɓe ya tabbata, kuma ba za a samu wata matsala ba. Kuma mu mutanen arewa dama an san mu da yin zaɓe, mutanen mu suna shiga layi a je a tantance mutane, bayan an tantance karfe 12 sai a fara zaɓe. To kudancin Najeriya a akasari yawancin jihohinsu musamman kudancin south da kuma south east gaskiya ba su zaɓe, zuwa da yake a rubuta cewa I get result da sakamakon zaɓe. To kaga wannan yanzu an harin haka, kuma ya hana almundana wajen yin ƙuri'a, wajen jefa ƙuri'a. Idan ba ka da mutane to ba za ka ci zaɓe ba, in kana da mutane kuma za ka ci zaɓe. Kuma mutanenmu ya kamata su murna da wannan gyaran da aka yi, saboda daga yanzu ba za a sake danniya ba, ba za a sake moɗiya ba, ba za a sake lalata zaɓen mutane ba. Za a ga mutane sun fito fili sun yi zaɓe, daga baya wani sai ya zo ya amfani da biro ya canza, to yanzu babu wannan. Excellency, ya za ku iya fuskantar ƙalubale a wajen talakawa musamman na arewa wajen wayar da kansu a kansu iya fahimtar wannan inji da aka kawo wanda zai tantance cewar sun yi zaɓe ko kuma ba su yi zaɓe ba? Akwai wata tanadi da kuka yi wa wannan tsari da yake tafe, ko kuma a wanda ya shiga cikin wannan ƙa'idoji da kuka yi akan harkar zaɓe wanda za a ɗauki wannan mataki? To wannan aiki zai kasu kashi biyu. Na farko, ƴan siyasa za su tsaye su ga su fahimtar da jama'a akan wannan doka ɗin. Sannan na biyu, hukumar zaɓe wato INEC ita ma za ta yi tsaye ta ga cewa ta fahimtar da masu jefa ƙuri'a akan wannan doka ɗin. Ina ganin ba matsala ba ce. A wajen campaign duk inda muka tafi za mu tsaye mu ga cewa mun wa mutane bayani, inda duk ba a ga wannan mashin na aiki ba dokar da aida zaɓe. Inda kuma aka zo aka ga an kawo na'urar nan na aiki, to a ji a yi zaɓe. A yanzu wannan ƴanci ne kawai aka samu ma talakawa in sun gane. Kuma kamar yadda na faɗa da farko, mutum ya zauna kawai ya ɗauki biro ya rubuta
sakamakon zabe ne wannan babuta inda duk aka haka nan in ba amfani da ita wannan na'urar ba to babu zabe sannan kuma ita na'urar nan da an yi zaben nan fa da an kara zabe to anan za a fadi sakamakon zabe sannan daga nan zuwa world level daga world level zai kai wajen local government level ko kuma federal constituency level daga nan zuwa senatorial district level daga nan har zuwa har zuwa nan Abuja duk akwai shi a cikin dokan zaben da aka gyara yanzu so kaga wannan an samu ci gaba kwarai da gaske kuma ya kamata mutanen mu su yi murna da wannan ci gaban don daga yanzu babu magana cewa a zo ai an gizo na ƙur'u in baka da jama'a ba za ka ci zabi ba in kana da jama'a hankali kai kwanta za ka ci zabi kuma ƴan siyasan mu duk wani ke da jama'a hankali shi kwanta ba wata matsala to alhamdulillah your excellency distinguished senator Alhaji Adamu Aliru tarihi ba zai manta da gudunmuwar da ka baya ba na farko a matsayin ka na dattijo tarihin ka ya bada tabbacin cewa kai gwamna a jihar Kebbi kai minista a Najeriya yanzu kana senator kuma kana chairman committee na aviation akwai rade-rade da ake ta yadawa a arewa musamman lungu da sako na northwest ana fada aka faɗa yada labarai cewar ku da tijan majalisa kuna da rashin fahimtar juna tsakanin ku da fadar shugaban kasa har wasu daga cikin makarraban gwamnati suna takawa suna zuwa jihohin arewa suna ƙaryacewar rashin yin aiki da ba a samu ba tangarda kuke kawo fadar shugaban kasa ya kake ganin zaka iya fahimtar da talakawa wanda suke suna tare da ku kuma suna bibiyar abubuwan da yake faruwa wajen wayar musu da kai akan alaka ku da fadar shugaban kasa a cikin wannan tafiya da ake ta jam'iyyar APC to a gaskiya babu matsala tsakanin majalisar dattijai da fadar shugaban kasa saboda idan an dubi abubuwan da suka faru tun da muka zo lokacin da ake zaben shi shugaban majalisa babu wata bukata wanda shugaban kasa ya kawo a majalisa wanda ba a mai shi ba na farko dai duk bacci din da aka kawo an fasina shi duk wani confirmation da aka kawo na ministoci ne na hukumar NCC wato National Communication Commission NDIC ne duk gaba ɗaya an fasina su yanzu haka wannan budget na wannan shekara din muna kokari mu ga cewa duk yadda za a yi mun fasina shi kafin mu tafi hutu to an samu komitoci da yawa inda ba su kare aikin su ba idan kuma komiti bai kare aikin shi ba ba za ka yi kai fasin budget din nan kuma shi shugaban majalisa senator Bukola Saraki ya ba da deadline cewa wannan alamis mai zuwa duk kwamitin da bai kawo report ba to za a ɗauki abinda majalisar ta ta sabata da shi a yi amfani da shi a je a fasa wannan majalisa so ina ganin rashin fahimta ne babu wata matsala tsakanin majalisar dattawa da kuma majalisar dattawa kuma in akwai wani abu sai dai rashin fahimta kana ganin ko gwamnoni idan an yi waɗansu appointments suna zuwa su kawo ƙwarai-ƙwarayen su cewa ba su sani ba ba a yi da su ba suna buƙatar idan za a irin waɗannan appointment a yi da su to irin wannan ƙwarai-ƙwarai a kowace majalisa ana samun su kuma a kowace gwamnati ana samun su ta Obasanjo an samu ta Umaru Musa Yar'Adua an samu kuma ina ganin a wannan din ma babu irin wa'annan ƙwarai-ƙwarai kamar yadda aka samu can baya kuma alhamdulillah duk da ƙwarai-ƙwarai da aka samu mu idan an kawo mana abubuwa daga majalisa
daga majalisar dattawa ban bata lokaci muna kokari mun ga cewa ayin fasin nasu ko makon da ya wuce da aka yi ko muna list na resident electoral commissioner commissioner din zabi wasu sun ce ya kamata dan dakatar da wannan abu muka ce a'a abinda duk zan aikin majalisa ne kuma tsarin mulki ya ce majalisa za ta yi kuma hukumar zabe ta faɗa cewa idan babu resident electoral commissioners to ba za su iya faɗa shirye-shiryen zabe ba na shekara ta 2019 ba saboda haka bai kamata a kawo delay na tantance waɗannan mutanen ba kuma an amince cewa mako mai zuwa za a sake mai da wannan bukata din kuma za a tattauna a majalisa kuma insha Allah za a kai wannan bukata wajen committee duk wani mai korafi akan wani commissioner wanda ke gaban bai cancanta ba ya zo ya faɗa sannan a dawo da shi wajen majalisa a yi fasin nashi kuma yadda ya kamata so ina ganin waɗannan ƙware-ƙware da ake faɗi wato ina ganin jita-jita ne kawai hasashe ne kawai kuma waɗanda ke zuwa suna haɗin waɗannan maganganun to gaskiya ba su wa majalisar dattawa adalci ba mu dai a tsaye muke a matsayinmu na dattawa duk abin da ya zo daga fadar shugaban ƙasa in dai bai saba ma doka da kuma tsarin mulki ba to zai wuce in kuma ya saba ma doka da tsarin mulki to da mu kira majalis da mu kira majalisar dattawa mu faɗa mata cewa ga abin da ya kamata yi kuma ba daidai ne mu zauna mu ce kawai duk abin da ya zo kowa ya saba doka ko bai saba doka ba je a fasin nashi in mun haka nan ba mu aikin da ya kamata mu yi ba da tsarin mulki da doka ita ke amfani da shi wasu ake amfani da su a majalisa ko kuma a fadar shugaban kasa su ma ita suke amfani da ita.